ne, da na sani ne da ban furta mata maganar ba. Ruwan jakar ne bata bar birni da ƙauyuka ba, so ai ginshiki ne na rayuwa ba na mutuwa ba. So na da wahala ai bata bar manya har kankana ba, so ai halitta ce in ta shige ka za ka sha azaba. So ba a ganin ta sai azabtarwa take gudu ba, ita ta sa ido hawaye ko zuciya ba ta shirya ba. Ruina yayi jirwaye a kanki aiki na gani, ta shaku kurmaya a kanki tunani na zaki ban magani. Mun ɗauki shekaru da yawa waɗansu suna mana kamanni, da abin da kika ce kina so zan yi shi ba batun tunani. Maryama ke nake gani cikin bacci ko tunani. Na ɗauki damuwa kita wace na yi zaton kima hakan ne, da abin da ke kabida zakawo miki koma menene. Har ta kai da na yi zanen hoton ki suna yabo mutane, daga farin ciki a fuskan Maryam a tsakiyar mutane. Ko makaranta za na ji sai na biyo mu tafi tare, mun gama makaranta da ke iyayenki suka kawo batu na aure. Wai za su aurar da ita ta kawo mai santa su tafi tare. Kin ga fadarajar mace gidan miji ta je ta tare. Ina kiranta da safiya amma bata ɗauka ma wayar ba, ƙarshe da mata ɗauka magana da ke bata amsa ba. Zanina a kanta ne na suna zata maraba, ku biyo na kwai zance akan Maryam don ba zan rage ba. Magana ta sai na ji kamar tana hawaye, na tambaye ta menene, ta ce da ni akwai batun iyaye sun bada ni tintini, batun aure na ake yi. Kai akwai ka manta da ni ba zan ki haɗin da suka man ba. Ruwan zuma ne wasu suka ce guba ne, da na sani ne da ban furta mata maganar ba.